yana neman ina mafita. Zuwa lokacin zaɓen 2015 da aka yi, talakan Najeriya ya gama yanke shawara cewa babu wanda zai ceto shi daga halin da ake ciki illa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban mulkin soja. Allah ya bashi farin jini wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a Afirka. Talakawa na son sa, malamai na son sa, tsofaffi na son sa. Mace ta haihu a wurin zaɓen Buhari, wasu sun mutu wurin bikin murnar hawan Buhari. A cikin malamai an samu waɗanda suka la'anci wanda bai zaɓi Buhari ba. Akwai wanda ya roƙi Allah duk wanda bai zaɓi Buhari ba Allah ya sa musiba da bala'i su cin mai. Aka wuce gona da iri wajen son shugaba Buhari da ganin cewa zai ceci mutane. Talakawa sun tara kuɗi su sai ma Buhari tiket, don a lokacin ya ce shi bai da kuɗin sayan tiket. An tara masa kuɗin kamfe, an yi masa aiki kyauta wanda ba ƙudan kuɗi ake kashewa kayan a yi shi. Shugaba Buhari ya kira al'umma cewa in sun zo su jefa ƙuri'a, sannan su kasa, su tsare, su raka, su jira, kuma aka yi masa da'a. Shugaba Buhari ya faɗi zaɓe 2003, ya faɗi zaɓe 2007, afon haka ne. A 2011 ya yi kuka da hawayensa, ya ce saboda talaka ya ce gaskiya ne, mun amince, amma za mu sake kwato maka haƙƙinka. Ya ce ba talaka ku kwantar da hankalinku, idan da riga na hau babu matsala ta ƙare, darajar naira za ta ɗagu, farashin kayayyaki zai sauka. Duk waɗannan abubuwan da aka yi alkawari ƙarshe aka san su ne ya faru. Da yawa masu to ai malaman ko ne kuka kawo mana shi. Babu shakka akwai malaman da suka yi Buhari kamfe su ma da yawa, musamman a 2015, amma ba malamai suka tsaye da Buhari ɗan takara ba. Waye tsaye da Buhari ɗan takarar jam'iyya? 'Yan siyasa suka tsaye da Buhari, na aka tsaye da Jonathan a can. To wani mai lafiyayyen hankali ne ga wannan lokaci da halin da ake ciki ƙarƙashin mulkin Jonathan har ya kuma zai ce ba za a yi ma Buhari kamfe a wancan lokaci ba? Don haka lallai malamai da yawa su yi ma Buhari kamfe, 'yan siyasa da yawa su yi ma Buhari kamfe, tsofaffi a gidajen su yi ma Buhari kamfe. Kai na san tsohuwar da tana kwance ta san ma shekara 100 take cewa ubangiji kakka karɓi raina sai na ji cewa Buhari ya ci zaɓe. Farin jini ne Allah ya jefa masa a cikin kowa da kowa, da mi da kyakkyawan zaton cewa ya isa ya ceci Najeriya. Lokacin da Buhari ya hau a shekarun farko, babu shakka an yi kokari an magance wasu matsaloli, musamman matsalar tashin babai, kuma ta zama tarihi. Muna fata har abada in Allah ya so. Sannan ya kwato local governments da suke hannun 'yan Boko Haram a jihar Borno, ya samar da zaman lafiya a wannan yanki na arewa maso gabas. Sannan ya yi kokari ya magance wata matsala da ke addabar talaka a irin wannan lokaci da muke ciki, watan Disamba, ita ce matsalar man fetur, inda mutum zai sa mota layi ya kwana 3 cikin layi yana zaune cikin mota. Ita ma wannan matsala an magance ta. 'Yan arewa sun yi ma Buhari kowane irin gata tsakani da Allah. Ƙuri'un da muka bashi kaɗai ya rage a ce sun kai 100%, amma a kudu raba kafa aka yi. Kudu babu inda aka bashi ƙuri'a 80 cikin 100. Akwai wuraren da ko 10 cikin 100 ga hakikini bai samu ba. Amma ƙarshe dai Allah bai bashi ikon yin adalci tsakanin kudu da arewa ba, ko da wajen magana. Misali, duk abin da ya faru a kudu na damuwa, da shugaban ƙasa da mashawartansa nan take za su yi su yi alhini, su nuna ɓacin rai. Amma idan ya faru a arewa sai ka ji su shiru, sai an yi ta surutu, sannan daga baya fito a ce wani abu. A nan Sokoto 28 ga watan Disamba 2018, Allah ya karɓi ran tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko, executive president na farko a jamhuriya ta biyu. A wannan ranar wanda bai sallah shugaban ƙasa ya aiko ya wakilce shi wurin sallar jana'izar Shehu Shagari a nan Sokoto.
shi kuma ya tahi jana'izar mata Abiola, in ce bukin jana'iza ba sallar jana'iza ba, bukin jana'izar mata Abiola a Lagos. Wannan shi ne abin da ya sake faruwa a satin nan lokacin da 'yan ta'adda suka kone 'yan uwanmu 42 bisa ga rahoton BBC, suka kone su kurmus a cikin mota a ƙauyen gidan bawa da ke Isa local government a wannan jiha ranar Laraba waccan ta sama. Amma Alhamis kashi gari da girma shugaban ƙasa ya shilla zuwa Lagos ya halarci kaddamar da littafin BC a Kande, wani dan siyasa APC kuma tsohon gwamnan Ondo, wanda abinda shugaban ƙasa bai sani ba a cikin littafin ya zage shi, ya zarge shi da saba alkawari da yaudarar Bola Tinubu. Jiya ma na ga Chief Ayo Adebanjo shi ma ya fito ya yi rejoinder, ya kira taron 'yan jarida, ya yi press release akan cewa shi ma ya yi masa ƙarya a cikin littafin. Bai zo ne ya jajanta mana ba, can inda ya je din kuma bai yi daraja ba. A can din sai da ya ta'aziyar wani yaro dan sakandare wanda aka kashe, ya ba su tabbacin cewa jininsa ba zai tafi a banza ba. To bayan surutai sun fara yawa a social media, muryar talaka, sannan sai ya tada wata tawaga ta shugabannin tsaro su zo mana ta'aziyya. Mu ba mu kai matsayi a zo mana ta'aziyyar ba. Sha'anin tsaro yana ta ƙara lalacewa a ƙasar nan. Sati 3 da suka wuce da kwana 2 aka kashe ɗan takarar gwamnan APC na Zamfara a hanyar Abuja, a daidai inda aka tare sarkin Fulanin Bungudu ba da daɗewa ba, aka yi garkuwa da shi kwana 33. Bayan kashe wannan ɗan takara an jera kwanaki 4 ko 3 ana tare mutane a daidai wannan wurin, kamar yadda kafafen watsa labarai suka ruwaito. An kama mutane da yawa wannan ranar. Yarmu Aisha Sani Marado yau din nan Allah ya sa ta samu yanci bayan kwana 24. Yau din nan aka sake ta bayan an kai kuɗi har sau 2. A wannan Laraba ta shekaran jiya an kashe kwamishinan Science and Technology na jihar shugaban ƙasa Buhari, Katsina. A jiya an kashe, ko shekaran jiya kenan, an kashe wani Rilwano Gadagau, dan majalisa mai wakiltar Giwa ta Yamma a majalisar dokoki ta jihar Kaduna. Abin yana tahiya kuma ba san inda zai tsaya ba. Shugaban ƙasa Buhari ya samu kamfe da sunan addini, an hau mimbarori da yawa an yi masa kamfe, amma da hawansa abin da ya bismillah da shi shine cire tallafin gwamnati kan aikin hajji da soke kujerar Amirul Hajji. Ko mun so mu faɗa ko ba mu so ba, dole ne mu faɗa saboda gaskiyar kenan, kuma dole tana damun mu. Talaka lokacin da ya zaɓi Buhari ya ɗauka cewa daga ran da aka rantsar da shi za a ba shi ɗan ƙanƙanin lokaci an gama da matsalar wutar lantarki. Ma'aikacin gwamnati ya ɗauka ba a koma yajin aiki don kowane ma'aikaci zai samu haƙƙinsa. An ɗauka ta maganar cin hanci ta wuce, maganar talauci ta wuce, lalacewar tituna ta wuce, sha'anin noma an gama gyara, harkar ilimi da kiwon lafiya za su gyaru. An ɗauka cewa shugaban ƙasa zai zama mai zuhudu, ba ɗauka zai ƙasaitaccen buki irin wanda 'yan duniya suke yi idan zai aurar da ɗansa ko makamancin wannan ba. Babu shakka talaka ya so shugaban ƙasa Buhari har a zuciyarsa. Ni ina cikin wanda suka so shi har a zuciya, ba dai da son shi ne ba, don musulmi ne kuma shugabana ne, kuma ko yau ko sallar da dai yi kafin in zo masallacin nan sai da ne masa addu'a alheri a cikin sujuda. Muna son shi kuma mun gode muna son shi. Babu kamar sadda ya rashin lafiya ya kwanta asibiti ƙasar waje. Ina zaton kila ba a taɓa ruwan addu'a a tarihin ɗan adam irin wadda aka yi Buhari lokacin da ya rashin lafiya ba. Ƙarya nake ko gaskiya ne jama'a? Mun ɗauka cewa abin da ya faru ga 'yar aduwa shi zai kuma faruwa gare shi. Allah ya ji kukanmu ya karɓi addu'anmu ya ƙara masa tsawon rai. Kurakurai su yi ta faruwa ga gwamnatinsa, talaka na ba shi uzuri, talaka na kare shi. Lokacin da ya fara ƙarin kuɗin mai, ma'aikatan ƙwadago sun yajin aiki ba su samu goyon bayan talaka ba. Saboda me? Saboda har yanzu talaka na ba shugaba Buhari uzuri. Amma gwamnatin ta taka kurakurai masu yawa. Kuskure na farko
shine rashin zaɓi masu gyara. Mun ce canji, muna son gyara, amma ba mu ga masu canji kusa da shugaban ƙasa ba. Ba mu ga masu canji, masu neman gyara sun cika kabinet ɗin shi ba. Bai kusanto da masu ba da shawara ta gari ba. Bai saurari muryoyin masu son gyara, 'yan jarida, 'yan siyasa, sarakuna, malamai masu faɗi ga yadda ya kamata a yi, bai saurare su ba. Sannan bai taɓa canza salon tafiya ba. In ka riga ka shiga gwamnatin Buhari, ka shiga sai ƙarshen rayuwarka, illa ma sha Allah, sai nadiran. Saboda haka ana tafka taɓargaza iri-iri kuma ba abin da ake yi. In ka riga ka shiga kenan. Sannan bai jeranta muhimman abubuwa ba. Yanzu misali, maƙudan kuɗaɗen da aka ciyo bashi, aka ce ana raba mu bayan Allah 5,500, wanda irin tasiri suka yi a Najeriya. Yanzu duk taron masallacin nan ina ce don girman Allah, duk wanda ya sai ya samu wanda 5,000 daga hannu, zan gani mutum nawa za a samu. Don Allah wanda ya sai an shi 5,000 ne daga hannu. A'a, ga mutum ɗaya nan mun samu, mutum ɗaya, biyu. To kaga jefi duka duk hannayen da annan cikin ɗaruruwan mutane ba su kai mutum 10 ba. Shin kuɗaɗen nan don Allah da wutar lantarki aka samar da su, makaneza ba zai samu da aiki ba, mai walda ba zai samu da aiki ba, mai kahinta mai yankan katako ba zai samu ba, mai niƙa ba zai samu ba, mace mai kankara a cikin gida ba za ta samu ba. Aminci ma za a samu haske wanda zai hana a samu tashin hankali. So an zuba kuɗaɗe ga wuraren da babu bukata, ko kuma bukata ba ta da tasiri. An bar wuraren da suke da bukata mai ƙarfi. Kamar yadda na faɗa kwanakin baya, likitocin Najeriya gaba ɗaya suna yajin aiki akan biliyan 4. A lokacin ake sanar da za a raba biliyan wajen 57 ga talakawa. A ba likitocin nan biliyan 4 su tsare rayukan bayan Allah talaka, suwa suke wa aiki. So shi ake ce missing priorities. Baka jeranta mi'ar da muhimmanci sannan wani ba. Sannan abin da na faɗi na rashin adalci tsakanin kudu da arewa, ba mu jin wannan gwamnati da mu muka yi ruwa muka yi tsaki ta zo, ba mu jin gwamnati nan ta mana adalci. Abin da ya shafe mu bai damunta. Sannan babu cika alƙawura, babu hukunta masu laifi. Yanzu mutane nawa aka kamo aka gwada mana su ga YouTube cewa ga su 'yan ta'adda ne, sun yi confessing, sun kashe mutum kaza, su yi kaza, mutum nawa aka hukunta a cikinsu. Babu doka da oda wanda ya sa kwarjinin gwamnati ya ragu. Mu duba general na soja fa aka kashe a Duradu a Jos, aka bi kadi har aka gano inda gawarsa take, aka ɗauko shi cikin tafkin ruwa, aka fidda motoci har da bas wanda aka kashe mutane. Mutum nawa kaji an hukunta. Saboda haka kwarjinin gwamnatin babu shi. Abu mahi girma shine babu koma ma Allah. Baka taɓa jin wannan gwamnati ta ba addu'a muhimmanci ba. Baka taɓa jin wannan gwamnati ta ce jama'a mu roƙi Allah ba. Na ji daɗin shawarar da shekaran jiya tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ba shugaban ƙasa. Mun sha ba shi wannan shawara mu a keɓance, amma ya ba shi ita a fili, kowa ya ji cewa ka kai goshinka ƙasa ka azama Allah kuka, ka ce Allah na kasa ka taimake ni. Ya ce wallahi yi haka Allah zai taimake shi, don Allah ya faɗi gaskiya ko ya faɗi ƙarya. To ba mu taɓa ganin abin da zai nuna cewa gwamnatin ta ma yadda Allah na iyawa ba. Manyan matsaloli da suka faru tun daga satar shanu ba a ɗauki mataki a kai ba. Aka ƙarar da shanun Fulani suka juyo suka zama 'yan fashi, suka zama kidnappers, suka zama bandits, suka cika jihar shugaban ƙasa Katsina, suka cika Zamfara, suka cika Sokoto. Maganar nan da muke kashi 1 cikin 3 na local government zai Katsina hannun 'yan ta'adda yake ba hannun gwamnati ba. Wannan magana ba gare da ba, ku tambayi 'yan jarida ku jiya. Aka dawo da satar ɗalibai har garin Katsina, ko in ce jihar Katsina, Kebbi, Niger, Kaduna. Wata islamiyya da aka saci yaranta da ba su da gata, ɓangaren
makaranta an ka saida don a fansu yaran. Maganar nan da nake yanzu haka sama da yara 50 'yan birnin Yawuri, ɗalibai har ƙanana wanda ba su balaga ba suna hannun 'yan ta'adda fiye da wata 5. In ka ce me ya haifar da wannan, sai mu ce ci guda 3. Zalunci wanda ya haifi jahilci, shi ko ya haifi talauci, duka suka taru suka ba da ta'addanci. To ina mafita? Kamar yadda Bahaushe yake cewa ranar da ta rage ta isa shanya. Ko yanzu in ana son gyara ba a makara ba. Abu na farko addu'a, a koma ga Allah. Shugaban ƙasa kamar yadda aka ba shawara ya koma ga Allah, ya kai ma Allah koke cewa abinda yarin jaye ni Allah ka taimake ni. Mu ma talaka mu koma ga Allah. Wallahi ya wuyata a yanzu in yi sujuda ban yi ma Allah wannan addu'a ba, ban roƙi Allah wannan. Saboda ni, saboda na fahimci inda muka tasamma ba mu kaɗai ke cikin hatsari ba, 'ya'yanmu da ke tasowa yanzu sun yi kowa zama cikin hatsari. Mu haɗa addu'an nan da istighfari. Saboda mi, saboda duk musibar da ka gani asalinta zunubi ne. Falamma asafuna intaqamna minhu. Duk sanda muka taɓa Allah, Allah yana ɗan taɓa mu kaɗan don mu jiya ko da za mu tuba. To saboda haka tuba yana iya kawo gyara. Sannan a yi cikakken garan bawul game da gwamnati. A koma matafarkin nan na gyara da aka taho a kan shi. A kafa security task force. Malamai sun yi wannan kira a bara. An isku shugaban ƙasa har gidansa an faɗa masa. An yi press release. An buga ga jaridu, an faɗa ga kafafe cewa gwamnati abinda ake bukata kar ta bar da dabara su kadai. Yadda ta yi ma COVID-19 kwamiti mai karfi, ta yi ma security kwamiti mai karfi, a sa wasu sarakuna a ciki, a sa wasu manyan siyasa a ciki, a sa wasu dattijan ƙasa a ciki, a sa masu ilmomi daban-daban daga wurare daban-daban a ciki, sai a haɗa su da jami'an tsaron. Ya zan an san ina za a samu kuɗi, an san me za a yi da su, an san ya ake kashe su, an san ina matsala take, an san ina za a magance ta. A yau duk da dabarar jami'an tsaro ta rage, ta yi rauni. Sannan a ba gwamnoni da ciyamomin local government a ba su ƙarfin da za su yi wani abu a harkar security. Duk da za ka zagi gwamnan jiharka, bai iya canza kwamandan sojoji, bai iya canza duk da commissioner of police don ba shi ke naɗa shi. Duk jami'an tsaron na bai da control a kansu, banda su ce ba mu kaza ya ba su, wanda ga ka'ida ba aikin shi bane. Na ji gwamnan jihar Sokoto kwanan nan yana faɗin ya ba jami'an tsaro sama da mota 500. Amma sanda muka je mu kai tallafi Goronyo da Sabon Birni, motar da aka bamu a hanya ta lalace. Duk ina sabbin motoci 500. Shi yasa nace ai task force. Sannan gwamnonin a ba su iko. Babu gwamnan da yana ji yana gani zai bari irin wannan yana faruwa ga jihar. Sannan a ba ciyamomin local government su ma dama. Kana jin ciyaman na Sabon Birni